قال حدثنا بشر بن عمر قال حدثنا همام بن يحيى قال سمعت عطاء يحدث عن أبي الخليل عن حرملة بن إياس عن أبي قتادة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم هل ينزل لدى أبي قتادة الله يقارى الداغريشي وما يكن صلى الله عليه وآله وسلم قال ياتي صوم يوم عرفة أزمت رانا عرفة يكفر سنة قبله وسنة بعده yana kankare zunubin shekara da ta gabanin shekara wadda wato take wadda za ta biyo baya. Wancan ruwaya ta nuna cewa azumtar ranar arfa yakan ba mutum ladan azumin shekara biyu, shekara da ta gabata da shekara mai biyowa. Wannan ruwaya kuma har yanzu sai ta nuna cewa azumin ranar arfa yakan sabbabawa mutum samun gafaran zunuban shi na shekara da ya gabata da kuma shekara wacce wato take biyowa. Wa yawmu ashura yace azumin ranar ashura kuwa yukaffiru anhu sanatan, shi kuma yana kankare zunubin shekara guda. Don haka wannan ranaku da ranar ashura da ranar arfa ranaku ne masu daraja, to amma ranar arfa kuma tana gaba da ainihin wato ranar ashura da falala mai yawa, ko da wajen ladan azumin shekara biyu za a samu, ko kuma wajen kankarewar zunubi wato kankaran zunubin shekara biyu za a samu in aka azumci azumin ranar arafa. An karɓo daga sayyidina Abi Hurairah Allah ya kara yadda gare shi annabi sallallahu alaihi wasallam daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa annabi ya ce inna Allah azza wa jalla lalle Allah ya ɗaukaka ya buwaya yubahi mala'ikatahu wato yana yakan alfahari wa mala'ikunsa bi ibadihi da bayansa daga cikin mutane ashiyata arafa maricin ranar arfa. Idan ranar arfa ta yi bayan Allah suka samu suka je suka yi tsayawan arfa a can ƙasar Makka, to idan maraice ta yi manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ubangiji subhanahu wataala yakan alfahari da bayansa da suka yi tsayawan arfan nan wa mala'iku, yakan cewa mala'iku me kuka ce lokacin da nace inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya khalifa mamaye a bayan ƙasa wanda yake shine Adam. Kuka ce Adamun da shi da zuriyarsa za su rika zubar da jini suna barna a ban ƙasa, to yanzu ga ibadar da suke yi yanzu ga su sun taru a wuri ɗaya filin arafa suna ta tsarkake ne, suna girmama ne, suna gode man, suna neman gafarta musu. Ubangiji subhanahu wata'ala zai rika alfahari da bayansa a gaban mala'ikunsa, ya kulu yana cewa unzuru ila ibadi, ya ku mala'ikuna ku yi duba mana zuwa ga bayina ja'uni shu'tan, ga su dukansu sun zo min kansu budu gobran duk jikinsu da kura, saboda mafi yawan alhazai sukan zauwa daga kasashe ne daban-daban. Al'adam mai bulaguro kuma an san jikin shi bai rabuwa da ainihin kura ko wato wani abu makamancin haka. Don haka azumin ranar arfa yana da falala sosai, bai kamata mu musulmi mu yi wasa da shi ba. Idan Allah ya bada iko ya kamata musulmi